Da kwai yiwuwar ƙasar Amurka za ta saka ƙasar Yahudu cikin wannan yaƙi dumu-dumu, ma'ana da alamu dai kowace ƙasa ƙwaya ɗaya mai zaman kanta ba za ta iya yaƙi da ƙasar Iran kai tsaye ta nasara ba. Idan ƙasar Yahudu ta fara ita kaɗai ta ji wuya ya yi wuya, za a rugurguje ta sai ta gayyato Amurka ta shigan mata. Idan kuma ƙasar Amurka ce ta shiga faɗan ta ji azaba ya mata azaba sai ta nemi ta gayyato ƙasar Yahudu su taru. Kun ga yadda abin yake tafiya kenan, wato mutum ɗaya dai a cikinsu ba zai iya yaƙin nan kai tsaye ba. Da fara an yi yaƙi na kwanaki 12 wanda ƙasar Yahudu ce ta fara shi tana izza, za mu iya ƙone ƙasar Iran, za mu iya rusa ko'ina. Habawa da mutanen suka fara jin uƙuba da ruwan makamai na sauka ta ko'ina, babu zato ba tsammani sai gashi sun gayyato babarsa ta rugo da gudu ta shiga yaƙin nan, an dakata da shi. Yanzu kuma yaƙi ya ɗauki ƙamari, ƙasar Yahudu ba ta ciki, ƙasar Amurka ce take ciki. Ita kuma ƙasar Amurka dai ina jin ta latsa dai lamari ba lissafi. Yanzu dai na ga alamu da yiwuwar ƙasar Yahudu za ta zo ta shiga su ci gaba da yi su biyu su ga dai ko yaya da kwai nasara. Na ga ƙasar Amurka ta sanar da cewa mutanen da suke embassy ɗin ƙasarta da suke ƙasar Yahudu da kuma al'ummar ƙasarta da suke zaune a wannan ƙasa, daga wannan rana ta Juma'a da yiwuwar a ɗan rufe tashi da saukar jiragen sama. Kun ga kenan duk yanda aka yi wasu hare-hare za su taso daga ƙasar Yahudu kuma an san retaliation zai koma ƙasar, ta hakan zai iya hana tashi da saukar jiragen sama. Ban dai san me suke kullawa ba, amma ko me ake ciki dai zan to muku da cikakken labari game da wannan fanni. Shugaban ƙasar Amurka ya ce daga yanzu dukkan jirgi ɗaya idan Iran ta kai hari a Strait of Hormuz, to za su farmaki power plant ko gada ko na mai matuƙar muhimmanci. Wato yanzu za su jira ne sai idan jirgi ya zo wucewa, Iran ta ce ba zai wuce ba, suka farmake shi a Strait of Hormuz, to za su kai ma ƙasar Iran farmaki a cikin ƙasarta, shine a madadin wannan jirgi da suka ƙona. To yanzu kenan Iran ce boss kenan a wannan faɗan. Yanzu sai an jira ta karya wata doka sannan sai a mai da martani. Haka dai ƙasar Iran Amurka ta ce. Dukkan jirgi ƙwaya ɗaya idan ya wuce ta Strait of Hormuz, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce ya ba da umarni a kai hari ƙasar Iran, a rusa gada ko a rusa power plant ko dai wani abu mai muhimmanci, infrastructure. Wato Strait of Hormuz ya kasa buɗuwa, kai da zaka farmaki sojoji, wai ba da sojoji ake faɗan nan ba ne? Ni mamaki lamarin nan yake bani, wai yaushe ƙarfin Amerika ya zama haka ne? Jama'a ko dai ba number one superpower ɗin nan ba ne, wata fake ɗin ƙasa ce ake faɗa da ita. Ni dai a yadda na sani ana faɗin izza da girman wannan ƙasa da irin uban tilin tarin kayan yaƙi da intelligence, da su ne masu ƙungiyar CIA, su ne masu marine, su ne masu kai. In ana magana soja wallahi kai ka ce Amurka in ta yi tsawa sai wata ƙasa ta ƙone gabaki ɗayanta. To amma yau sai gashi suna faɗa da Iran. Iran soja take sawa ya tare Strait of Hormuz, ya farmaki jirgi idan ya zo wucewa. To ku lalubo inda sojojin suke mana, kai ku gwabza da su a wuce gurin. Amma yau sai gashi wai ku ne ba za ku iya nemo sojojin da suke kai harin ba, sai dai ku ce kuma a koma ƙasar Iran a kai ma gadoji da abubuwan amfanin mutane hari. Da Allah wannan abin bai ba ku kunya ba? Akwai abin ban mamaki. Ina ta mamaki in wannan lamari. Yanzu misali idan kuna yaƙi da wata ƙasa, ai mafi akasari a ƙa'idar dokan yaƙi yana tsayawa ne akan kawai abubuwan da suka shafi harka ta soji. Every kind of military facilities duka za ku iya kai ma farmaki. Iya base ɗin mutane, duk inda suka aje makamai, intelligence office ɗinsu, kowane abu da ya shafi harkar tsaro, you are free to attack. To amma yau fa ku ne ake faɗa da ku, instead of a ce faɗan ya tsaya akan sojin Iran ne, amma sai kuke cewa a kai ma abubuwan fararen hula farmaki. Dala wannan abin bai ba ku kunya ba? Tunda da yanzu dai ai da soja aka yi amfani aka yi hari, sai ku kai ma cibiyoyin sojojin su hari. Kuma kullum kuna ikirarin dukkan wani burbushi na abin sojin ƙasar Iran kun farmake shi, kun gama da shi. Menene gaskiyar lamari? Ni na fara kasa gane kan mutanen nan fa. Hare-hare nan da kuke kaiwa kwana 13 ba a kan sansanin soja kuke cewa kuna kaiwa ba, da rumbunan makamai da rumbunan drones sun ki karewa ne sansanonin har yau. Amma kuma a ce yanzu kun bige da yanzu ba sansani za ku kai ma hari ba, sai dai ku kai ma civilian infrastructure. Sun kasa buɗe hanyar. Wallahi tallahi tafi ƙarfinsa ne. Sai kuma maganar da ita kuma ƙasar Iran ta mai da martani, ta ce wallahi duk mutum ɗaya idan aka kashe a ƙasar Iran yanzu sai sun hallaka soja ƙwaya ɗaya daga ƙasar Amurka. Yanzu duk mutum ɗaya da aka kashe masa za su tura ɗaya jahannama. Yadda kuka ji wannan kalmar haka ni ma na hakaito muku ita. Wuta za su jefa duk mutum ɗaya daga cikin sojojin ƙasar Amurka. Duk harin da ƙasar Amurka ta kai ta kashe musu civilian, to su kuma za su kawo hari su kashe mata soja ƙwaya ɗaya su aika shi jahannama. Yadda kuka ji na faɗa muku ɗin haka su ma suka faɗi. Wato dai mutanen su ma a shirye suke sun ɗaura ɗamara. Yaƙi ƙarewa.
Jama'a yau magana ake ta wata ɗaya kamar wasa abin nan ina ganin shi kamar fa wasa fa sai gashi wai wata 5 ake tankara fa ana wannan faɗa. Kamar wasa. Kwana ɗaya kwana biyu yaƙi zai ƙare maganar da nake da ku yanzu haka an shafe wata 5 kenan ana fafata wannan yaƙi. Babbar ƙasa ɗaya tilo a faɗin duniya da ta fi kowa ƙarfi ta kasa gano bakin zaren. Duka abubuwan da ta ɗaura ɗamara ta zo za ta cimmawa a wannan ƙasa ba su samu ba. Ban san nasara ƙwaya ɗaya tal da aka ci a wannan yaƙi ba. Babu batun dakatar da uranium, babu batun lalata makamai, babu batun rushe ƙungiyoyi na proxy war. Yanzu ƙwaya ɗaya ma take nata aikin. Dan duk tun da aka fara yaƙin nan ba ta fara nata aikin ba, wato Hutu kenan, dakarun Hutu da suke ƙasar Yemen. Ba su shiga faɗan nan ba, dama dakarun Hezbollah ne na Lebanon suka shiga wannan faɗa. Su kuma suna standby, dama na gaya muku ba za su shiga ba sai abubuwa sun yi escalating. To yanzu abubuwa sun yi escalating ɗin. Sun datse Bab al-Mandeb, sun hana ƙasar Saudiya sakat, sun ce jiragenta ba za su wuce mana da mai. Su kuma bala'in da ake kenan. Yadda ƙasar Saudiya ta sa musu takunkumi na jirage ba za su sauka cikin wannan ƙasa ba, to su ma jiragen ƙasar Saudi Arabia ba za su zo su wuce ta Bab al-Mandeb ba. Bala'i kan bala'i kenan. Su kuma nasu kalar bala'in da ake fafatawa kenan. Ana can ana ɗauki ba daɗi, abubuwa sun ƙara zafafa. Yanzu gabas ta tsakiya ta ƙara rikicewa kenan. Ƙasar Amurka ta shiga cikin tsaka mai wuya. Maimakon abubuwa su yi mata sauƙi, kullum ƙara damewa suke. Duk lissafin duniya in suka yi sai ya lalace. Shi yasa kullum ranar duniya sai kun ga sun fito da wata sabuwar dabara a matsayin ita ce za ta yi aiki, kuma ba za ta yi aikin ba. Ban san dabarar da ba sun yi naval blockade, sun kai hari, an yi diplomacy, an yi ƙarya, an yi shari, an yi duk abin da za a yi. Nothing is working. To what next? Ba mu sani ba. Wallahi ina jin kai yanzu da ɗan harkokinka da kake ma na rayuwa ka fi ƙasar Amurka sanin me kake yi da inda kake so ka cimmawa. Amma su dai a wannan yaƙi tamkar makaho ne a cikin daji. Bai ma sani ba gabas yake ko yamma ko kudu ko arewa. Shi dai gashi ne na tafiya. To su ma haka suke faɗan nan. Za su yi nasara ba za su yi nasara ba, sulhu za a yi, yaƙi za a yi. Menene mafita? Wallahi a ruɗe suke. A ce ƙasa guda tana yaƙi kamar Amurka, amma a majalisar ƙasar Amurka ake turke shugaban ƙasa, a turke Secretary of War, a turke Secretary of State, a turke duk wani mai ruwa da tsaki mai faɗa a ji, a ce ga mu nan mu ne wakilai sanatoci, mu ne wakilan al'ummanmu, wakilan ƙasanmu. Zo ku mana bayani ina aka dosa ina za a dosa. Faɗi suke a ƙaro kuɗaɗe. Dala tiriliyan 1 da biliyan 15 a zo da biliyan 15,000 a zo a ƙaro mana su, za mu yi budget, za mu ƙara ƙarfafa sojojinmu, za mu ci gaba da yaƙin nan na ƙasar Iran. Aka ce to waɗannan maƙudan kuɗaɗe da kuke buƙata a baku za ku yaƙi Iran, shin ba shugaban ƙasa ba ne ya zo ya ce we already won this war? Ya ce sun lalata komai na Iran, ba komai. Mun lalata Navy, mun lalata Air Force, mun lalata ko ba abin da ya rage. Jiragen su na ruwa they sank, duk an yi destroying din su, komai ya lalace, babu abin da ya rage. Military bases ɗinsu da an lalata, underground cities an ce an je an lalata. Yanzu da kuke buƙatar adadin waɗannan kuɗaɗen me za ku yi da su? Suka ce yaƙi. Aka ce kenan ba ku yi nasara ba kenan. Idan yaƙi za ku yi, ina maganar nasara? Sai bula sai yare ya canza. Fara 'yan surkulli. Ai yanzu mun gano still ƙasar Iran tana da wani capability na ragowar makamai. Ai sun yi shekara 47 ne suna tanaji. To dama ba kun san sun yi shekara 47 ɗin ba, kuka ce kun ƙona komai nasu? Da bakin shugaban ƙasar Amurka ya ce saboda shekara 47 ana so a yaƙi ƙasar Iran, ana jin tsoronta. Shi yanzu gashi ya zo ya yi ma ƙasar Iran abin da aka kasa mata. Ashe ba abin da yi. Kenan nan an tasa mahukunta da jagororin ƙasar Amurka, an datse su ba labari. Yanzu ƙasar da ka gama cin nasara akan ta ce ake yaƙi za ta je ta rinƙa gurguza maka sansanin soji, ana nuna sojojinku suna saba jakakkuna suna fita daga sansani suna guduwa, kuma kuna kwashe jiragen ku wanda za ku iya guduwa da su, ku gudu su ku je ku canza musu ƙasa ku ɓoye su. Duk kun gama da su suke muku haka? Labarin banza labarin wofi. Saboda haka mutanen nan ƙarya suke ba wata nasara da suka samu, suna ci gaba da karɓan consequences. Sai magana ta ƙarshe kan maganar ƙasar Saudiya. Ɗazu na yi muku bidiyo na faɗa muku halin da ƙasar Saudiya ta tsinci kanta a ciki. Dama na gaya muku tabbas na gaya muku. Ɗaya bayan ɗaya, billahi lazi suna nan zuwa kan kowa. Ba nan na zo na gaya muku ba. Ni na yi mamaki a ce wai ƙasar Amurka ta ce wai ta ba wa wai Saudi Arabia wai izinin fara tace uranium. Bayan akan wannan makasudin ake so a tarwatsa ƙasar Iran. Na ce to wallahi ɗaya ƙanwar biyu. Ko dai ana nufin Saudiya da sharri, ko dai ba su da kuɗi suna buƙatar kuɗi, ashe na biyun ne. Ni na san ashe na biyun ne.
ashe so ake wai sai sun amince da buƙatun ƙasar Yahudu na ba za a kafa ƙasar Falastin ba. Sai sun cire takunkumai gabaki ɗaya da suka sa ma ƙasar Yahudu, sai sun yi normalizing ɗin relationship, an dawo ana hulɗa ta lami lafiya, ba ku ba abokanan gabanmu ba ne. Za mu yi kasuwanci da ku, za ku yi kasuwanci da mu, za mu buɗe embassy ɗin ƙasar ku, sannan ba ma ƙalubalantar ku akan abin da kuke na expanding ɗin ƙasar ku da ƙoƙarin mamaye ƙasar Yahudu, yanzu abokananmu ne ku. Jama'a ku ji wani ƙaton girman bala'i kuma na daban. Wannan shine farashin da Saudiya za ta biya a barta ta kafa wannan nuclear power plant ɗin. Na ce a dama na faɗi, na ce billahi lazi ni a yadda na fahimci mutanen nan ba sa nufin kowa da shari'a a duniya. Har na kawo muku misali na ce wasu ƙasashen fa idan suna faɗa da kai ba addinin su kake ba. Misali kana in kai ba musulmi bane ka shiga kiristanci, yaƙi ya ƙare, kuɗi ma za su baka su taimake ka, amma ban da Yahudu da Amurka na rantse da Allah su ba ma sa so ka shiga addinin su. Addinin su ba na gama gari bane, su nasu ne, su kaɗai ƴan ƙasar su. Ba sa buƙatar baƙon haure ko wani kana ma wani balarabe ko baƙi ka ce ka shiga addinin su. Ina su addinin su na jinsin su ne, na jinin su ne. In ba kai jinin su bane ko jinsin su ba a buƙatar ka a cikin addinin. To kaga kenan kai duk duniya baka isa kai wani abu ka burge su ba kenan. Wannan shine. Mutane ku farga fa. Wallahi na san cewa irin abubuwan da muke kawo muku da yawan ku na san suna fahimta asalin gundarin abin da muke nufi da inda muka dosa. Idan Laraba za su rungumi ƴan uwansu Laraba su kulle su haɗe su tankari matsala su tankare ta. Idan za su tankari al'ummar yankin su tankari al'ummar yankin su haɗa kai su magance matsalolin su. Yau ƙasashen Larabawa manya guda uku suka ce daga yau an daina faɗa a gabas tsakiya, ba za a ƙara yin faɗa ba. Na rantse muku da Allah ƙasa uku rak, a samu Saudi Arabiya, a samu ƙasar Iran, a samu ƙasar Qatar, su haɗa kai su ce daga yau ba sauran yaƙi a gabas tsakiya, wallahi yaƙi ya ƙare. Ina tabbatar muku da ba za a ƙara yaƙi ba. Su yadda za su yi normalizing ɗin relationship a tsakankanin su. Ko da suna da bambancin aƙida kai ko ƙasar kafirai ce a tsakiyarsu, su ce yau mu ɗan yankin gabas ta tsakiya ba za mu ƙara yaƙar junanmu ba, sai dai mu amfani junanmu akan harkar kasuwanci da harkar tsaro. Kowace ƙasa ta yi amfani da dokokin ƙasarta a addini da siyasarta, ba wanda zai mata intafiya. Jama'a an samu zaman lafiya ko ba a samu zaman lafiya ba? Duk wani tashin tashina idan ya bullo a cikin ƙasashen su haɗu su rungumi juna su magance wannan matsalar. Duk wasu ƙasashen Turawa da suka yi yunƙurin kafa wata ƙungiya ta ta'addanci su ce ba su yarda ba su tare su yaƙi wannan ƙungiyar. Jama'a za su zauna lafiya ko ba su zauna lafiya ba? Shikenan fa. Amma wani mutum mai gurguwar fahimta mai doɗaɗɗar ƙwaƙwalwa kawai zai fara numfashi yana ihu yana ai ba zai yiwu ba, ai kaza. To har duniya ta naɗe ba za ka ga daidai ba, har abada a ƙasƙance za ka ƙare. Tunda kafiri ya fi ka hankali, su suna iya haɗa kai su tankari matsala, ku da kuke ikirarin kuna yanki ɗaya, jinsin ku ɗaya, yare ɗaya kuke, bar ma maganar addini ku ce ba za ku yi abin da yake abu ɗaya ku taimaki kanku ba. Mafi akasarin gabas da tsakiya Larabawa ne, su kuma ƙasashen can fa akwai Faransawa, akwai Jamusawa, akwai kaza suka haɗe suka yi abin da ya taimaki ƙasashen su. Sai ku da kuke jinsi ɗaya ku ce ba za ku yi wani abu da za ku taimaki ƙasashen ku ba. Na ma daina kawo maganar addini, bar maganar addini a gefe, kawai a matsayin ku na jinsi ɗaya, ƴan yanki ɗaya, ku yi wani abu da za ku taimaki kanku mana. Wannan shine abin da muke ta fighting muke ma mutane bayani a kai, kuma za mu ci gaba da yi. Duk wani ƙorafi da wasu mutane za su yi ko su yi ƙoƙarin kawar da tunaninmu ko su raba mu da irin wannan bayanai da muke, ba za mu ji ba wallahi. Ni dai na tabbatar akan gaskiya nake, in akan kuskure nake, yau in wani abu nake faɗi wanda na san ba daidai bane ka zo ka min bayani wanda na tabbatar ba daidai nake ba, wallahi zan canza, ni haka nake. Amma dai har yanzu abubuwan da nake sun bayyana min akan daidai nake, kuma akan haka zan ci gaba da tafiya. Allah ya sa mu dace. Anan zan dakata. Assalamu alaikum.